Jama'a assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka wato na Malik TV. Idan yau ne ka fara zuwa wannan channel din da Allah ku yi hakuri ku je ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa da mun sa sabon bidiyo za a sanar da kai. Yau insha Allah za mu yi bidiyo ne akan abin da ya shafi unlocking waya. Misali idan ka manta password naka ko ka manta pin naka ko pattern, to yadda za ka yi ka buɗe wayanka ba tare da ka samu matsala ba. In ka bibiyo wannan bidiyon har ƙarshe insha Allah za ka iya buɗe wayanka da kanka. Saboda ku biyo mu cikin bidiyon ku ga yadda za mu kaya. Hanya ta farko da za mu yi amfani da shi ita ce hanya wacce mutum yake da pattern akan wayansa ko kuma security ko wani code amma ya manta. Sannan kuma mutum yana da email akan wayan shi. To wanda ka bi wannan hanyar in Allah ya yarda ba za ka rasa komai naka akan wayanka ba. Kamar yadda kuke gani yanzu wannan shine pattern ɗin wayan. Kun ga ta buɗe. To idan aka sa maka pattern yayi yawa na wrong pattern, aka sa ɗaya so biyu so uku, wanda wannan pattern sun suka yi yawa ya zama to har ya nuna maka wani ɗan nambobi zai ce ka ɗan jira kamar second 30. To wannan amfani in ka ga yayi haka, to da ya nuna maka wannan yanzu alamar da kake gani kawai, to shikenan sai ka je ƙasa, daga ƙasa in ka duba yawa bayan ka kashe haka daga ƙasa nan zaka duba zaka ga akwai inda aka rubuta kalmar forget password gashi nan, sai ka taba. Da ka taba sama za ga ya fito maka da enter your email. Shikenan sai ka shigo da email ɗinka wanda yake kan wayan. Misali kaman kana amfani da sunanka ne, sai ka sa email ɗinka a gmail.com. In ka saka shi kamar yadda kuke gani gashi nan, wannan yanzu shine email ɗin kan wayan nan. Bari mu sa ku gani. Yawa kamar yadda kuke gani wannan shine email ɗin da wayan take amfani da shi. Yawa bayan ka saka ka gama sai ka dawo ƙasa kaɗan ɗin shi za ga inda aka sa enter your password. In ka sa password ɗinka, yawa kamar yadda kuke gani sai ka sa password ɗinka. Da ka sa password ɗinka kawai shikenan sai ka danna. Bari in shigar ku gani. Yawa bayan ka saka wannan password ɗinka kawai sai ka danna enter gashi nan, sai ka danna. Shikenan ba tare da wani abu ka ga ya buɗe maka wayanka ya ce ka sake sa wani pattern ko ka sa wani password ko wani abu daban da kake so. Don za bari mu gwada wani password pattern mu gani. Sabo yawa gashi nan, kun ga ba irin wancan na ɗazu ba yanzu. Za mu saka sabon pattern sai ka confirming. Yawa to shikenan da ka confirming yanzu kun ga wayar ta buɗe. Wannan ita ce hanyar ba za ka rasa komai akan wayanka ba tare da ka sha wani wahala ba. To yanzu za mu ji hanya ta biyu, Allah ya yarda ku ga yadda shi ma ake buɗewa, don wannan mun riga mun gama da hanya ta farko. Hanya ta biyu kuma wanda muke shirin yanzu Allah ya ganta, idan wayanka ta samu matsalar wannan security ɗin ba tare da wani ɓata lokaci ba, ita kamar yadda kuke gani yanzu za ka ɗan danna. Yawa wannan da kuka gani bari ku ga akwai wayan a tabbatar da cewa akwai pattern a kanta tukuna. Yawa so kun ga pattern ɗinta, kun tabbatar yes akwai pattern. To amma wannan hanyar da kuke gani za ka rasa komi da komi da ke kan wayanka. Ba za ta dawo kamar yanzu ka siya ta sabuwa, za ka sake installing everything ɗinka. Farko abin da za ka fara yi idan ka zo shine sai ka kashe wayan. Ka make sure ka kashe wayan complete nata. Yawa kamar yadda kuke gani. Yawa to bayan ka kashe wayan haka, to idan ka tashi za ka yi buɗe wayar. Idan kamar kana amfani da waya wanda take Samsung ne, take da abin dannawa a nan gurin da kuka gani, to sai ka je wajen kunna wannan, wajen yawa ƙara muryar sama nan da wajen abin kunna wannan sai ka haɗa su guda biyu. Yawa da kuke gani haka nan sai ka danna su, sai ka kunna su a tare. Yawa kamar yadda kuka gan shi gashi nan, abin ƙara muryar nan da wannan abin kunna wayan su biyu sai ka danna a lokaci guda ɗaya. Amma idan Samsung kake amfani da ita, to tana da abin dannawa ƙasa nan ɗin nan, sai ka danna abun can guda biyu sai ka danna wannan nan, sai ka danna shi kamar yadda kuke gani, sai ka danna su uku kenan. In ka danna sai ta kunnu wayan, kafin nan sai ka kashe kamar yadda kuke gani kenan in Samsung ce. Amma idan wata Android ce waya ba komai ba, kamar wannan yanzu ita Android ce, bari ku gani ta kawai in za mu yi buɗe ta za mu kunna ne kawai direct da abin kunnawa ba tare da mun taɓa wajen wani dannawan gaba ba. Amma duk wanda take da abin danna a gaba ita to sai ka danna su guda uku duka yadda kuka gan shi haka nan. Yawa za ka yi amfani da hannunka guda biyu ka yatsa ɗaya nan ɗaya wurin kunnawa. Yawa kamar wannan yanzu kenan ita kun gani
wajen kunnawa yatsanka ɗaya, sannan wajen ƙara murya har sai wayan ta kunnu. To bayan wayan ta kunnu wata tana daɗewa kafin ta yi booting, wata kuma za ku ga kamar yadda kuka ga wannan yanzu gashi nan ta kawo muku abin nan da wasu rubutu a sama da wuri. To kai tsaye kawai in dai ta kawo maka wannan abin ba wani abin da za ka jira, sai ka duba rubutun, bari ku gan shi kusa. Yawwa sai ku irga daga layi na 1, na 2, na 3, na 4, na 5, na 6. Za ka danna ne, za ka yi amfani da wajen danna muryan can kamar yadda muka nuna muku. Za ka amfani da shi sai ka scrolling down, sai ka zo kan shi za ka ga inda ya rubuta maka wife data factory reset. Sai ka danna OK, shine wurin kunnawan wayan. Sai ka danna OK, shine wajen kunna gashi nan. Kun gani? Sai ka danna. So da ka danna sai ka sake dawowa, zai baka no ɗin nan. Na ga na tsakiyar nan gashi nan yes. A rubuta delete all data. Sai ka danna gurin shi ma, sai ka danna OK. Da ka danna shi kenan ga ta nan. To haka shi ma wata za ka ta daɗe tana booting, wata kuma ba ta daɗewa. Kamar wannan yanzu na san ba ta daɗe ba don ba kaya a kanta. Yawa kamar yadda kuke gani gashi nan shi kenan ya gama. To sai ka sake dubawa shi ma icon ɗin da ya zo, za ka duba gashi nan daga na sama na farko. Yawa gashi nan ya clear. Za ka gan shi reboot data, reboot your system. Sai ka sake danna OK. Gashi nan. Sai ka danna wannan OK ɗin. Da ka danna OK za ta rebooting. Shi kenan wayanka ta buɗu. Amma wannan hanyar in ka bi shi, komai da ke kan wayanka zai goge. Gashi nan kamar yadda kuke gani waya ta buɗe kamar sabuwa. So sai dai ka mata settings ɗin da yake ya kamata a kai. Kamar yadda kuke gani gashi nan. Kowa ya riga iya sanin yadda in ka sai sabon waya za ka buɗe ta da irin settings ɗin da za ka mata. To duka ita ma wannan haka za ka mata yanzu kamar yadda kuke gani. Za ka zaɓi duk settings ɗin da ya kamata ka yi mata settings. Amma komai da ke kan wayan wannan ya goge shi. Yau gashi nan da kuke gani yana settings ɗin wayan. Gashi nan za mu skipping, za mu skipping dai saboda time. Yau gashi nan, gashi nan shi. Yauwa za ka je security in kana so ka sa security ka. Amma ya duk ba ka so dai ka skipping. To shi kenan ka ga wayanka ta buɗe ba tare da wani matsala ba. To wannan hanya in ka bi shi duka hanya guda biyun nan kowacce za ka iya gwada ma wayanka, sai ka ga wacce ce wayanka za ta ɗauka. In ka ji daɗin wannan bidiyon, Allah ka je ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka share ɗin bidiyon don ya reach waɗansu. Mun gode.